Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Amma gaskiya kare na mun hankali na rantsi da girman Allah. Ina bacci haka ka watsa mu ruwa ka jika na haka dan girman Allah. Ban gane ya kana bacci ba to dan na jika ka ai gani ne baccin da kake anan bai dace ba. Tunda ai ba shi muka zo yi ba. Ka bata mun mafarki na. Ka bata mun mafarki na da nake. Nayi mafarki nayi mugun kuɗi nayi aure har na ƙara wani auren. Amaryan nan ta zo za ta samun kaza a baki kawai ka zo ka wani tashe ni ka bata mu ina da tunani Kaza mana ai kai wato Bello in dai ba ka daina wannan halin da kake ba ka ringa mafarken nan na iska gwara ma an fito gaskiya in ga maka ka ji ka ƙara kubsa no Bello ni ka daina kira na da wannan sunan din girman Allah ka kira ni kawai da busy normal Allah ba ka hakuri gani ne ai ga sunan da iyayenka suka rada ma ai shi ya dace a ce kana karba ko ba haka ba amma normal ne ba matsala ba na sani ni ba fa wannan ne ma duk fata kana ba to kawai kuɗi na jiya na zo ka bani dama kuɗin aikin jiya wai to kana ji abin da nake so da kai ka bari idan aka yi aikin yau kawai sai a haɗa sai a baka hadin na jiya kai ma kaga za ka ɗan samu na shiga gari ko ba haka ba kai ina kai yaba wannan aikin naku kawai fa ni fa sai mun da fahimsa ba kawai nake kawai dan dai ba inda mutuwar zuciya ne irin wasu gaskiya ne wallahi gaskiya ne babban yaro gaskiya ne to ba mu ga ai ina ga akwai kuɗin aiko ga jiya bulo ka kai bulo sai ina ga nan 2000 ne za ka kawo 100 za ka kawo 200 ban mana to 200 za ka kawo yanzu da Allah yi sauri da Allah kama kai ma ka lashi 200 za ka kawo wai me haka Allah ba zan bayar ba zaman da nayi na jira ka anan da bata mu mafarki da kai da abin da ya tashi okay ai Allah ka lashi to shikenan in ka ga dama kar ka ƙara ɗauka na aiki anan in na zo to kaji to kar ƙara ɗauka na aiki sai me ai sa ba ka yi tsayi ba ba komai haram ka kyauta wallahi ba zan bayar ba Allah Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. yanan lawan di amma ballo ma kai kun gungara ne wallahi na ga ma ba na san sunan ni ka gaya mun ko suna bai fi suna ba ai sai da na gaya maka ba na son ka riga ce min lawandi normal love song my guy rapper man mana sai Monday kana ji dama tun ɗazu neman ka nake ta samu kenan wallahi tallahi ina yarinyar nan Fatima Tima Fatiman da yawa fa wacce daga ciki Allah mutumi da na san kana dora su a bande ne kawai kai ne ka gane Fatima da wannan abun nan din gidansu zai dan akuya menene magen gidansu nan zai dan akuya wannan katan nan na gano da Tima yar Bulonia ita ka gane to ita ce tace mini ta kira ni take min magana ya za a yi kwaɗo tana son ka zo gida ka gane tana faɗa haka ni kuma sai na tafi flashback ka gane na tuna wannan rikicin din nan da ce mana kwanakin bayan nan da muka je ka ga abin da nake gaya maka to wannan karan ma na san dole za a yi rikicin din nan za ta yi mana abincin da ta yi mana sosai ma ni yanzu me ya mafita yanzu ba wannan ne matsalar ba zuwa na ta ganni duk ba damuwa ba na gane ai da haka ake yakansa ai sosai ba gashi yanzu ta gigice ba yanzu ba wannan ne damuwa gaskiya ba kuɗi ba mandi a ƙasa ni ka san sabgata kai gwara kai ma kana dan dabirtawa ni amma ka san ni a zaune nake ka ganta 2000 ce only to ai normal 2000 ai za ta dan yi mana mu dan rage ta yanzu kana ji za mu je wajen dan hajiya
yaron nan za mu je za mu karɓi kayan da muka saba karɓa ka gane idan muka karɓe shi daga nan kuma sai mu wuce kawo shi din nan ka gane mu je mu ɗaya abin da muka saba yi ai ka san ai kai ba zai kulle ba tunda babu kashi da yawa ai kawai mu je mu san meye abin yi mu fasa ai shi yasa nake ta neman ka ai ka san in dai za a ci abinci a waje mutumi da Allah ina son harkar nan yanzu kai za ka je ko ni zan je matsala ta da kai gaggawa Ni ne ma zan je. Ni zan je mana. Ba koya ma nake ba. je ba matsala Wannan shashasha ne sai faman kiransa nake yi wai ina ya tsaya ne wai. Assalamu alaikum. Ina ga mutum. Sannin gyajar. Tani. Da kin dan yi hakuri kin saurare ni kin dan daina babbataran da kike yi. Ko da ki no? Don ma ba matsala ma. Kaga dala ni ka kyale ni. Ko da ke ba laifin ka bane laifin direba na. Ka zo ka takura mun tun dazu kana damuna da surutu ya aka yi ne wai. Ba zan jawo shi ba. Mene ma yana tare da samu. Ba wani abu bane don kin mun tsawa kin daga lauda duk ba damuwa. na ga daji yana kira kuma da alama sai kan alamu yau ya ba bodyguard din nan ne suka kira shi sai ya gaya masa mun fita Sun kwafsa. Allah ka kyale ta mu wuce mu tafi No. haka ba da akwai matsala wallahi No, ina mu je no my friend, no. Amma ban ji daɗin abin da guard nan suka yi ba. ka san munafukai ne Na san yadda zan musu, amma yanzu abin da zai faru ba za mu ɓata biyu ɗaya bai gyaru ba. Let me finish this work first. Sorry my friend. Sorry, barin gama da ita. Sorry. Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah, ki ɗan saurare ni. Ki bani aran minti biyu a lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya azurta ki da su na rayuwarki. Ai ba bishi laifi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba. Zan gabatar miki da kaina. Ni sunana Muhsin. So amma niki na ina busy. Saboda ba zama kin san ba zama Ni babana shine SA na shugaban kasa. Gidanmu a Bila yake. To mun zo ne nan mu gaida kakus ɗinmu. So kin san ga kuma lokacin election yanzu. Ko ina zaka tafi sai a haɗa ka da gadi. Suna gadin ka. Gaskiya ni kuma hakan kwata-kwata baya mana comfortable ne da rodana. So da zuwa muka ga ya za a yi mu dan fita mu dan yi nishadi yanda kowa yake ke feel better. So shine na karbi kayan mai gadin mu. Shi ya karbi kayan mai bawa flower ba. Muka fito. Kuma direba na nake jira. Yanzu ya ɗauki mutum ba wallahi na gaji kaga mama na ne ta dan ake na kasuwa kuma na dan daɗe. Allah sarki mom yanzu ta ga laifin ki kuma. No karki da mu ne wannan direban daidai mu. Daidai mun ai saboda da bai jira tsaye da ki anan ba za mu haɗu ba. Ba za mu gamu ba. So amma hakan ya sa muka yi gaman katar muka haɗu da ke. Na ji daɗi sosai. an gwata ta sama number ta ko na so sai mu sauri mu wuce ko Samun 11. Okay. To sunan Aisha. Kai! Aisha! Oh my baby you fine sha! Ke da Janabib gaskiya kun yi kama? Ah! I love you Aisha! Ina son ki Aisha! I love you Aisha! Ina son ki Aisha! Na baki zuciya! Aisha raina da dukiya ta! Kai! Gaskiya nice name sosai na kuma gode sosai. Zan taɓa ki at night da daddare za mu yi allo. Baby Aisha. Kawai sai an jima. Baby Aisha. Aisha baby. Aisha baby. da nake gaya ma